an kashe malam Jafar, abinda muka so su goyi bayan mu ayi kenan, muka yi tattarurukan su, kowa ya ji tsoro. wallahi duk Najeriya mutum kwaya ɗaya ne ya bani goyon baya, shine Abdullahi Gadon Kaya, almajirin malam Jafar, yanzu doktor profesa ne a jami'ar Bayero ta Kano. Shi kadai ne ya bani goyon baya. Wallahi kowa ya ji tsoro, yana tsoron ya bayyana yana daga cikin waɗanda za su zo taron ƙarawa juna ilimi da fitar da communique game da kisan malam Jafar. Abin da ya kai ni kenan, na zo na tinkari laccan ni kadai. Abdullahi ma na ce kada wanda ya zo, ni zan tsaya ni kadai, kuma laccan ina yin ta ne a madadina da kuma madadin duk wani ahlus sunna. Duk wanda ya ce ba a madadin shi ba ya fito ya karyata. Shi yasa za ku ji na cewa mu ahlus sunna, na yi maganganu ne da wasu rijalul gaibi, wasu mutane waɗanda ke boye ko ba ku sani ba. Shi yasa nake cewa mu ahlus sunna, a madadin mu ahlus sunna ne wannan laccan. Duk wanda ya ce ba a madadin shi ba, na ari bakin shi na ci mishi albasa ya fito ya ce ba shi ba. Matsoratan banza, matsoratan wofi, a kashe mana mutum irin malam Ja'far saboda mun zama tsinannu mu ja baki mai shiru, wai muna tsoron mu ma a kashe mu. Kenan mutuwar da malam Ja'far ya asara ce, shi yasa kowa yake tsoron ya asarar rayuwar shi. Kuma wai gobe wai sai ka zo ka ce wai za ka yi da'awa irin ta malam Ja'far, munafikin banza, munafikin wofi, mai digirin yan wuta. Ina fata an gane. Amma ya kamata an kashe malami irin malam Ja'far. In mun ce ba za mu yi hargitsi ba, ba za mu yi kone-kone ba, ya saba wa manhajinmu. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata mu yi su na ilimi, daga ciki shine a kira irin wannan taron, wanda taron za a yi shi ne akan ainihin kisan malam Ja'far. A zo a yi tarihin malam Ja'far, duniya ta ji waiwaye malam Ja'far tukuna. Har yanzu ahli sunna da kansu ba su san malam Ja'far ba, ba a fito mana da hakikanin malam Ja'far ba a san shi ba. Ina fata an gane. Shi kenan kawai sai wasu 'yan boko sai suka koma kawai suna neman kuɗi da malam Ja'far. Wanda zai sa karatu malam Ja'far a gidan rediyo kaza, shikenan sai rubuta takardu sai je ta raba mutane a Abuja da Kaduna, yana ta extorting kuɗi, yana ta tattaro kuɗi yana zuba a aljihun shi, yana ce ai wani ba Allah ne yake daukar nauyin karatu. Kawai shikenan mun bar abin haka. Kasusuwan malam Ja'far, littattafai da ya rubuta, tarjamomi da ya, a iyalan malam Ja'far, ya za a zo a raye cibiyar malam Ja'far, ya za a tabbatar da cewa da'awan malam Ja'far an karantar da wasu yara waɗanda kun kashe malam Ja'far shi kaɗai, nan da shekara 30 za ku samu Ja'farawa guda 100. Duk ya kamata a fito a yi wannan, a yi magana da duniya gaba ɗaya, a rubuta. Amma kowa ya ji tsoro, kowa ya ji tsoro. Shikenan wai kuma gobe sai ka fito mara kunya, ka sa tabaro na 'yan wuta, wai ku ne masu da'awar salafiya, ku ne almajiran malam Ja'far. Tun yaushe mawaki da kanshi ya ce mai tsoro ba shi gwaninta, kowane ne kuma ko danwa. Wannan a fagen duniya kenan da gwaninta ake. Wannan fagen ba fage ne na gwaninta ba, fage ne na himayatu da'awati salafiya, kare da'awar salafiya ane da jini da kuɗi da mafi tsadar abin da aka mallaka. Amma a ce an kashe malami kisa irin na tsaka, kisan tsaka aka yi wa malam Ja'far, abin da suka faɗa din je kan saurari kasar dina, shikenan magana ta wuce a haka. Ko kuma sai yanzu ko na mara kunya sai fito shine almajirin malam Ja'far, shine almajirin malam Ja'far. Da kashe malamin ka mai kai, marasa kunya.